Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin so ne, inda a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan sati ake ƙoƙarin dawowa wannan shahararren season mai suna so ne, wato season 2 episode 1, inda a yanzu haka dai Hairana ta bijirewa umarnin mahaifinta, inda shi kuma mahaifin Hairana ya je ƙafa da ƙafa ya sa jami'an tsaro da su kama wato direban nata wanda aka fi sani da Imran, inda Imran dai ya kamu da son Hairana kuma har ya furta mata cewa yana son ta, inda shi yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Hairana ta bijirewa umarnin mahaifinta akan cewa mahaifinta ya bata Al-Amin wanda za ta aura, inda babbar cakwakiyar take Hairana dai ta bijirewa umarnin mahaifin nata, inda shi kuma mahaifin Imran ya ce mai iya bar mai gida tunda shi ba zai iya gaya mai magana ya ji ba. To shin ya kuke gani zai iya faruwa inda aka ce Hairana ta bijirewa umarnin mahaifinta? To kenan za ta iya guduwa ta bar gida. A yanzu haka dai mahaifin Imran ya kori Imran daga gidansa sakamakon irin wannan abubuwan, inda shi kuma mahaifin Hairana ya sa jami'an tsaro da su kamo Imran duk inda yake a hukunta shi daidai da abin da ya yi wa 'yarsa. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin so ne. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. Inda a cikin wannan ƙayatacciyar tasha za ku rinƙa samun wannan shahararren shiri mai suna so ne a cikin wannan tasha ta DM Hausa 24. To masu sauraro sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin so ne. To a yanzu haka dai Al-Amin ya bijirewa umarnin mahaifinsa kan cewa kada ya sake ya taɓa Imran, inda Al-Amin dai ya yi alwashin cewa idan Imran dole sai ya hukunta shi daidai da abin da ya yi masa. Irin wannan cin amana da Imran ya yi musu, abubuwan da suke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarsu kenan. Suna ganin yadda suke rufawa Imran asiri, ashe shi ne zai tona musu asiri. To shin me kuke tunani? Kuma bayan cewa Imran dai ya san halin da Hairana take ciki da irin kuma ƙalubalen da take fuskanta a wannan gida, da ƙanin mahaifin nata shi ma dai so yake ya kashe ta ya bar duniya domin ya samu dukiyar Hairana. Idan masu kallo ba ku manta ba, wannan dukiyar da mahaifinta yake takama da ita tashi ce, ba ta Hairana ce, ba ta wani ba. To masu sauraro da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin so ne. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka haɗa